Yawwa abokina ka san dalilin da yasa na zo na same ka? Sai ka faɗa. Wallahi ka san dai matan nan tawa sojan nan. Dukan yau daban na gobe daban. Wannan haka yake. To yanzu abin da yasa na zo na same ka ina so idan mun fito da ita. Da Allah. Ka gane ai. Oke ba damuwa. Kai ne ma me kai ka auren Basamudiya? To ya zan yi? To dan rage ta nake. Ina nan ina jira. Je ku dawo. Ina nan. Za mu yi maganin ta yau. Mata wallahi difo ina jin daɗin in jero da ki. Wallahi. Wai wannan, wai kai mana faɗa haka. Amma a wannan anguwa? Amma bana da ku wallahi. Su biyu ne ko guda ɗaya? Ina ka sani ni na rufa fuska kawai ji dake durdum. Kai amma Allah ya isa wallahi amma kuma ka yi hakuri ka ga an rufe mun fuska ne ma. Bayana dai yayi tsami. Sannu. Ce ina da mata soja amma ba ta da. To baka ga an rufe mun fuska ne ma? Ka yi hakuri mijina. Kai Allah.